Ni yanzu idan da son samu na ne, inda son samu na ne a cikin matan da nake shirin fim da su akwai matar da nake bukata buri na ya cika na samu na aure ta, domin saboda idan ina aktin fim da gaske da ita saboda yadda take tausayi na sai ga tankar mata ta ce ta gida. Sunana Alhaji Mato Yakubu, bahaushe ne daga uwa har uba, kuma mutane suna kira na malam na ta'ala mai 60 gangaren kafi gwani na Adama baban magaji angon azumi a cikin shirin daɗin kowa tashar talabijin ta Arewa 24 da take birnin Kano a tarayyar Najeriya. A duk ɗan wasan kwaikwayo da yake Najeriya yana da buri biyu, yana so a mahaifarsa ya samu sarauta, yana so kuma BBC ta gana da shi domin BBC duniya ce. To buri na ya cika yau, mu ci gaba da gashi. Da gaskiya ne dillalin yaro shi ya san darajar wada. To ni dai an haife ni a cikin anguwar rijiyar Dambuwa inda ake sarrafa man shafawa a karamar hukumar Fataskum da take jihar Yobe a yanzu, wanda da tsohuwar Borno, yanzu da aka raba Yobe da Borno ina cikin jihar Yobe. Ni kuma an kai ni garin Jimeta makarantar allo a 1979 lokacin da aka kirkiro jihar Yobe. Tsohon gwamnan jihar Yobe sanata Mamman Bello Ali Allah ya ji kansa ina almajiranci a Yola, ni nake masa wanki da guga, da ya dawo Yobe zai nemi sanata ya dawo da ni ya sa ni a siyasa. To kin ji kaɗan daga cikin tarihi na. Kuma a yanzu ina da 'ya'ya 10 masu rai, maza 6 mata 4. Ina da mata 3, akwai Shatuwa, akwai Habiba, akwai Ummi. To ni yanzu gaskiya abin da nake so, wannan kin taɓo min inda yake mun kaikai. Ni yanzu idan da son samu na ne, inda son samu na ne a cikin matan da nake shirin fim da su akwai matar da nake bukata buri na ya cika na samu na aure ta, domin saboda idan ina aktin fim da gaske da ita saboda yadda take tausayi na sai ga tankar mata ta ce ta gida, wato ita ce Azumi. To ya za ka yi dadi kuma? Ai da ma kayan amale ai ko an daura wa jaki ba zai iya ba, sai dai a kira amale. Adama ai ina so akwai da ake da me zan ce ma, ai Adama ya kamata ta dawo tsohon gidan, saboda Adama ni ma ta ishe ni yanzu. Wallahi Adama ta gallabe ni amma dai zan iya da ita. To a zahiri wannan kin yi tambaya dan mutane suna ta cewa malami ne ni, wato ni dai ba malami bane kuma ni ba jahili bane. Ina tsaka-tsakiya, amma na yi karatun Alkur'ani daidai gwargwado da abin da addini duka ya tanadar, din na yi daidai gwargwado. So amma ba za ka gane zurfin ruwa ba sai wanda ya shiga ba ake ganewa. Gaskiya kin yi magana. To gaskiya ranka ta kaf gaba daya sun din da ya burge ni ko mutumin da ya burge ni kike so? To wato a daɗin kowa ba wanda nake so na ga sun ɗinsa ne dariya irin Kofur Audu. Saboda abin da ya sa ni idan aka nuna wajen Kofur Audu ko da raina ɓaci zai yi dariya, saboda yana abu tankar irin 'yan sandan da suke rashawa a ƙasa, haka zai nuna maka zahiri ko da kai mai laifi ne zai yi ƙoƙari ya dawo da kai da mai gaskiya. Saboda akwai lokacin da aka sani a sel na doki kamaye, to ina tuna wannan episode ɗin da ya zo sai yana nuna min ki, ya ce ka zo mu fahimci juna sai in fidda kai. To wannan abin har gobe ina tuna shi. Bayan wannan kuma ina tuna sin ɗin Malam Musa tsohon soja, wanda kinnafin suka damu gari ya tashi ya tafi jeji patrol, yana sanda shi kinnafin din suna bayansa, suna duka mar kyaure a nan, maimakon ya hura usu sai ya kama hura harshensa fi. To wannan wajen ya bani dariya. Sai kuma wajen da Kyauta Dillaliya nake zuwa gidanta, da na ji gidanta ne tana cewa baby kamaye. To ina tuna wannan abin sai na kamayen nan yayi kusan aifata, amma Kyauta tana ce masa baby. To wannan abin na tuna yana ban dariya. Sai Alhaji Buba, wani episode da muka yi da shi wanda na haɗu da shi nake cewa a yi addu'a, aka yi addu'a, na nemi yaban sadaka sai gina ce to kai arzikin ka dama ba na Allah da Annabi bane, irin ku ba ku cire zakka ba ku kaza dai masa kaca. To amma ni ma fa dan kaina nayi, inda ya bani wani abu kuma ba zan zage shi ba. Yawwa, to alhamdulillah ni dai lokacin da mulkin gwamnatin Janar Sani Abacha Allah ya ji kansa a 1986 ina cikin garin Fataskun ina wasa a Central wani primary school. Ana shiga ana kallo naira 5. Shi kuma marigayi Rabilu Musa Ibro ya zo garinmu, ya zo naɗa sarauta. Sai aka ce masa akwai 'yan drama, sai ce zai je kalla, da ya zo sai ganni ina wasa. Sai ya ce malam ya aka yi ka iya wasa haka kana ba da dariya ka zauna a nan? Ya ce ka zo zan tafi da kai Wudil.
sai na je na gaya mahaifiyata ita ce ka je ka Allah ya sa shi ne alheri. Na gaya mahaifiyata ta yadda, na gaya babana ya yadda, lokacin matata ɗaya na gaya mata duk sai suka yadda. Ibro ya ɗauko ni zuwa Wudil. To kin ji sanadin da na samu kaina a drama har na shigo Kano. Da na zo Wudil muka jona da Ibro, sai ya zama na duk fim ɗin da za a yi ni nake rubuta labaran. Ibro sai ga na rubuta labari sai ga komedin ya karɓu an yi dariya, sai ya ce to wannan mutumin ku bar shi. Sai Ibro ya kama min ɗaki yana biya, daga ba har ya sai gida ya ware min ɗaki. Kano kuma idan za a fi sai a ɗauko ni Kano na zo na yi. Wudil in za su ɗauke sai na zama dai ina nan in je Kano in je Wudil. To da haka kuma nake mu'amala take ci gaba nake ta shakuwa. Sai aka zo aka kafa tashar Arewa 24, aka zo audition nan ma suka kira mu, Allah da ikonsa muka je, Allah ya taimake mu muka yi muka ci, kuma role din da ake so na hau kai na tsaya na buga, kuma duniya ta ga lalle ina kokari akai, su ma suka ga domin ba wai iyawa ta bane, Allah ne yasa zan ci abinci a wajen, akwai wanda suka fi ni amma dai Allah ya ce ni din ne kuma ya zama ni. To kin je na tsinci kaina. Malam na ta'ala ai ranke dade mutum ne mai son zama, mai son mu'amala da kowa. Saboda ni da kike gani na, ni ina jin a rayuwa ma ina jin in ba manta ne ba, wallahi ban taba hada jiki da mutum na yi dan ba, ban taba ba. Ni inda na san raina ya ɓaci sai aikin maka. Larabawa suka danne ni naga zan mutu, sai na tashi na fara ashar a dawafi. To ni ne faɗan da na san nayi na farko, wani balarabe ya tashi a Najeriya, na je Najeriya ne haka ya ce yalla ya buɗa ni ma na wuce. To wannan shine faɗa na da san, amma ni ba mutum ne mai faɗa ba, ni mutum ne mai son mu'amala da kowa, saboda mutum shine mutum. Saboda darajar da Allah ya wa dan adam, ki duba fa ubangiji ne yake ambatan dan adam a cikin alkur'ani. Allah ya ce saboda darajar da nayi muku, akwai mala'iku, akwai aljanu, Allah ya ce ban musu annabi a cikin ku ɗan adam a cikin annabawa. Duk darajar da aka yi wa mala'ika ba shi da annabi, duk darajar da aljani yake da shi da kwarjininsa ba shi da annabi. To ya zama wajibi tun da ubangiji ya sauke aya girmama dan adam, to mu ma mu girmama dan adam. A duniya wayo ne ka yanzu a duniya inda nake burin zuwa kusa ne. Ani duk kin gaya wace ki ji mutum ya je America, ya je Sweden, ya je ina. To ni wallahi tallahi inda nake so na ganna a ce BBC sun mun visa, na ganna obil din su a London, na zauna a BBC ko awa ɗaya ne a jihohin Najeriya. Ba inda to na je Maka, na je Madina, na je Niger, na je Ethiopia, na je Togo, na je Ghana. To aikin Maka kuma shine kololuwa a musulunci nayi. Dalilin da yasa nake so in je BBC, wallahi Halima, ba wai dan ina hira da ku ko dan ina ganin ku ba, babu gidan rediyon da a duniya har yanzu yake burge ni irin BBC. Saboda duk labarin da zaka samu a tashar BBC janun ne, tacacce ne, rantsatse ne, ba ƙarya. To ni ina burin wata ran BBC ta ce malam na ta'ala muna gayyatar ka a cikin 'yan wasan barkwanci ka zo ka London. To wallahi tallahi da in dai BBC ta kira ni, wallahi a ajiye min budurwa a ce ga kujerar BBC, wallahi ba zan aura BBC zan tafi. Zan je London in ga yaya take, in ga yaya tsarin ta, in je in ga ma'aikatan ku, in ga yanda kuke tacewa, kuke shirye-shirye. Su ga mai 60 goma ga London masu 60 ko nawa ne ko nawa ba.